ya zamo ni ma ba bar ni ba. Farko dai rabbana hasken ka ya kaka musuli, daga hasken naka ne yayo hasken kowane zamani, yayi hasken nan na dukkanin idanun mai yin gani, sai ya ɗauki wannan haske yayi abin da ma ba mu san shi ba. Sannu da zuwa, barka da zuwa ya shugaba, gaishe ka nake, labbai ka nake, Allah bai yi kamar ka ba, assalamu alaika ba. A takaice dai ka biyo don zamanai kana tare da shi, ya saka ka cikin hijabai 12 kana tsarkake shi, sai ya so ya ganka tasadi dan ka zam silar bautar shi, sai ya kage Adamu a zubar da mala'iku musu santa ba. Kai ta juyawa a cikin mahaifa mafi kyau tun daga Adamu ka shigo ta cikin Kisu Idrisa har da ma Ibrahimu, ila arhamin zakiyati lam taqa lahu ummu izina ka kyan mahaifa Rasulallah ba kai gaba. Sannu da zuwa, barka da zuwa ya shugaba, gaishe ka nake, labbai ka nake, Allah bai yi kamar ka ba, assalamu alaika ba. Kakanan a cikin sayidi Abdallah kana da wanzuwa, sai yayi nufin yin aure dan asa mar da abin zuwa, daga nan aka sama mai mace mafi kyau da tsabar tsaruwa, labbaiki ummul islam duk mahaifa ba su kai ki ba. Assalamu alaiki sayyada Amina, dole na gaida ke kin ɗauki sirrin duniya, wallahi ba tamkar yake a daren juma'a a watan Rajab, ke ka ɗauki cikin tsarkakakke annabin da zai zo duniya ya zamto shi ne shugaba. Sannu da zuwa, barka da zuwa ya shugaba, gaishe ka nake, labbai ka nake, Allah bai yi kamar ka ba, assalamu alaika ba. Dan isarki da kimarki sai da dukkanin annabawa suka zo suna ta bishara a gare ki da samun karuwa, tun daga kan annabi Adamu, annabi Isa yayi zuwa suna lale maraba maraba da samun shugaba. Duniya ta sha mamaki kusantowar rayuwarka, katangar kisra ta tsage dan bayyanar haskenka, wutar sa wata dama ce domin tsabagen kwarjininka, mai kauda shirka za ya zo shi ne Mamudu shugaba. Sannu da zuwa, barka da zuwa ya shugaba, gaishe ka nake, labbai ka nake, Allah bai yi kamar ka ba, assalamu alaika ba. Ba wahala ko laulayi a cikin samin cikinka, kafin ka zo sai da aka zo da kiran sunan nan naka, duk shekarar mazaje aka haifa duk domin ka, sai ya rijali za ya zo jama'a kuma gaida shugaba. Ranar rayuwarka Allah ya yi wa duniya ado, ya ƙawata ta duk dan tarbar khairul anbiya, matan aljanna sun ka zo da Maryam har da Asiya, sai ka zo mana ran litinin alam bi kalale maraba. Sannu da zuwa, barka da zuwa ya shugaba, gaishe ka nake, labbai ka nake, Allah bai yi kamar ka ba, assalamu alaika ba. Barka da zuwa
zuwanka bibi annabina, so da kauna ne ya saka ni da rero mai tukana. Ka karɓe ta hadiya ce ka sayyada Amina, ka sa ta zamto silar ziyarar annabi shugaba. Sannu da zuwa, barka da zuwa ya shugaba. Gaishe ka nake, labbai ka nake, Allah bai yi kamar ka ba. Assalamu alaika man jitaba. Dan ne nake so zan tsaya dan mat bi hamdillahi. Ahmad mai dalin ne yayo baituka ga aminullahi. Dan da'irar rijalin nabi masoyan habiballahi. Allah ka kira mu Madina dan isar Muhammad shugaba. Sannu da zuwa, barka da zuwa ya shugaba. Gaishe ka nake, labbai ka nake, Allah bai yi kamar ka ba.